إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. safiyar yanzu wato safiyar juma'a daidai karfe 11 saura minti 13 na safiyar ranar juma'a wadda ta daidai da 27 ga ramadan hijira na da 1421 wanda ya daidai da 22 ga watan disamba shekara ta 2000. Kamar yadda mata suka ji mun gayyace su dangane da ainihin wato wa'azozi da muka ce za mu shirya a wannan masallaci aljami'u salafi da ke nan muciya sabon garin zaria. Allah cikin ikon shi ya ainihin ba mu damar amsa da kuma ainihin wato cika wannan alkawari, to muna miƙa godiyar mu ta musamman ga Allah. Da yau juma'a da gobe asabar da jibi lahadi su ne ranakun da muka aji waɗannan laccoci ko wa'azozi za su gudana daga karfe 10 muke fata insha Allahu za a rinka zuwa 12. Tambayoyi za a rinka yi wasu a rubuce, kyakkyawar rubutu kuma tambaya mai ma'ana. Kamar yadda muke fatar insha Allahu abubuwan da za mu tattauna suna da dama, shi yasa wasu za su rinka shiga cikin wasu, amma gaskiya yau ina so zan yi mana magana ne dangane da hukumul jalbab fil islam, wato hukuncin suturan mace a cikin addinin musulunci. Sutura a nan da nake nufi ba sutura da ake ɗaurawa zani da taguwa da kallabi ba waɗannan ba, a'a suturar da mace za ta sanya wadda take ta musulunci ta iya ainihin fita waje da su. Gaskiya waɗannan su ne maganganun da za mu yi a yau insha Allahu ta'ala. Muna kuma fatar za mu bibiyi nassoshi na alkur'ani da hadisai ingantattu da kuma abubuwan da suka zo na daga ayyuka ko zantuttukan sahabbai da tabi'ai da manyan malaman musulunci. Muna masu kawo dalilai tare da littafan da suka fitar da irin waɗannan maganganu da kuma bayani dangane da ingancinsu. Waɗannan bayanan insha Allahu ta'ala, kasancewar mun samu wani babban malami ya gabace mu a haka, shine za mu yi amfani da littafin shi mu tsamo kaɗan daga abubuwan da ya rubuta. Wannan malami shine sanannen malami da aka sani a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi. A cikin littafin shi mai suna Jilbabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunna, wato suturar mace musulma a yadda ya zo a ƙur'ani da ainihin sunna. Asalin wannan littafi na shida sunan shi hijabul mar'atil muslima. To ma'anar hijabi shine wannan da mata ke sawa su rufe iya sama. To jilbab ko yana ɗaukan ma'anar dukkan sutura ne. To don haka shi kanshi malamin ya dawo ya tabbatar da wannan suna ga ainihin littafin. A cikin alkur'ani Allah ya tabbatar mana da cewa wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah yake magana da matan annabi da 'ya'yan shi da kuma matan duniya baki ɗaya. Allah ya ce mata ku zauna a gidajen aurenku, ku zauna a ɗakunan mazajenku, wala tabarrajna kar ku sake ku rinka fita tabarrujal jahiliyatil ula, irin fitar maguzawan farko. Me yake nufi da fitar maguzawan farko? Shine fita ba kan gado, da inda ya kamata da inda bai kamata ba ke ce za ki je, da wurin tsegumi da wurin gulma da wurin ziyara, wuraren da suka halatta da waɗanda ba su halatta ba, da kuma ainihin fita ba a irin sutura ta addinin musulunci ba, da kuma fita ba da sanyewa ko yarjewan mai gida ba. To Allah ya ce wa mata su haƙuri su zauna a ɗakunan mazajensu, kar su rinka fita irin yadda matan maguzawa na farko ainihin suke yi. Wannan aya tana nuna mana wajabcin mace ta lazimci gidan mijinta. In har za ta fita, to sai dai ainihin da bukata. To da wannan ne muke cewa ashe alkur'ani bai hana
mace ainihin fita ba. Amma ana duban menene zai kai ta ga fita. Za ta je makaranta ne, za ta je ziyarar iyayenta, za ta je ta'aziyya, za ta je gaida 'yan uwanta. Waɗannan abubuwa ne wanda shari'a ta nemi da a yi su daidai ne. To amma za ki fita gulma ne, za ki je neman faɗa ne, za ki je jiyo tsegumi, za ki je to duk waɗannan abubuwan kan babu shakka musulunci bai amince da su ba. Amma al'amarin da ya zama ya tabbata abu ne wanda shari'a ta farlanta miki kamar sadar da zumuncin 'yan uwanki, iyayenki da makamantansu, wannan babu shakka akan babu wanda ya isa ainihin ya hana ki. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine manyan malamai suka tsaya suka bibiyi nassoshi na alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka ce in aka dubi nassoshin alƙur'ani da hadisai za a ga cewa bai halatta ga 'ya mace ta fita waje lallai sai ta cika sharuɗa guda 8 game da nau'in tufafin da za ta sa. Shi yasa mata sai ku gane wannan, duk wadda za ta fita sai ki dubi suturar da za ki sa, tun daga taguwa da wannan ainihin hijabi ya cika waɗannan sharuɗa guda 8, ko kuwa babu ita doguwar taguwar hijabin ne za ki sa dogo, shin ya cika waɗannan sharuɗan? To ga dai abubuwan da malaman suka ce: isti'abu jami'il badani illa mastuthniya, wajibi ne dukkan hijabi, dukkan jilbabi, dukkan lullubi, duk suturar da mace za ta sa ta fita sai ya rufe dukkanin jikinta baki ɗaya, sai dai abin da Allah maɗaukakin sarki ya togaciya a kai, ko kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya togaciya a kai a ainihin cikin sunna shi ingantacciya. Abu na biyu, mala ya ce Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, yadin da zaki hijabi ko jilbabi ko riga kar ya zama shi kanshi ado ne, kar kuma ya zan akwai ado a jikin shi. Kar ki je ki ɗauko yadi mai ƙanƙareren ado, yadin da yake da kwalliya wanda yake da ado a jikin shi, ki yi hijabi ko jilbabi da shi. In har kika sa wannan to bai halatta ki fita ba. Abu na uku, an ya kuna safiqa la ya shifu, wajibi ne wannan tufafi da za ki sanya ke mace, matar aure ce ke, budurwa ce ke, bazawara ce ke, dattijuwa ce ke, ya zama tufafin nan yana da kauri, ba shara-shara ba ne yadda za a rinka ganin ƙarƙashin jikinki. Wajibi a kiyaye wannan. To a nan na ce hadda tsohuwa, hadda dattijuwa, hadda bazawara, hadda budurwa, don kusan addinin musulunci yana da ƙa'ida, ita ce likulli saƙitatin laƙita, kowace tsintuwa akwai mai ɗaukarta. Yadda ke kike ganin wance ai budurwa ce, ita ce za a yi sha'awa, ita ce ya kamata ta rufe jikinta, ke kina ganin ke tsohuwa ce, wanda dattijo na nan gefe guda yana ganin shi da zai samu wannan asirin shi ya rufe duniya har kiyama. To shi yasa kin ga zaki sa hijabi, zaki sa jilbabi saboda irin waɗannan, domin shi yana ganin ki a budurwa kamar yadda saurayi yake ganin wance a budurwa. Haka wadda take budurwa, hijabi da jilbabi ba an ce fa sai lallai mata aure ba, haka wadda take bazawara, duk wadda ta balaga, 'ya'ya ƙanana waɗanda ba su balaga ba su ma shari'ar musulunci ta kwaɗaita a rinka lazimta musu sanya hijabi in za su fita, ba don gobe don su tarbiyyantu akan haka, su taso a cikin ainihin wato ganin cewa wannan ita ce sutura wadda ta zama wajibi kaɗai mace ta sa in za ta fita. Kwatankwacin yaro in zai tafi primary school a ƙasashen da ake sa uniform, lallai za ki ga sai ya sa uniform din nan, shi kanshi in uwar bata sa mai uniform ba sai ya tuhuma, ai zan tafi makaranta ki sa min uniform, ki sa min kayan makaranta. Haka ake so 'ya'ya ƙanana a sa musu ainihin wannan ya zama cikin tunaninsu. Aikenta za a yi ta siyo magi, ta siyo manja, za a aike ta ne ɗan nan ta fita, duk inda za ta fita ko wasa za ta fita can waje sai a ce ta sa hijabin dan a saba mata don ya zama tarbiyya. Abu na hudu, sharaɗi na hudu, an ya kuna fadfadan ghaira dayyiqin. Shi hijabin da zaki sa ko jilbabi ko rigar da zaki sa, wajibi ne ki sa ya zama banga-banga haka, yayi yawa, yayi miki faɗi, yayi yalwata a cikin wadatuwa, ba ya tsuke yadda za a rinka ganin karin kwankwasanki ko kuma karin nonanki ko kuma makamantan haka ba. A'a, wajibi ne ya zama yana da alawus, yana da yalwata yadda zaki ta yawo a ciki. Ma'ana yadda duk inda kika juya jikinki babu yadda za a ga karin jikinki ya juya a ciki.
in kaurinki ya kama kamar inci 30 sai tela ya sa miki inci 60 ko 70, a ninka ya zama irin ku biyu za a zuba a ciki, to ke kadai ki ta yawo a ciki. To haka ainihin ake so. Shi yasa ba kayan ado bane. Mata sahabbai da aya ta sauka akan cewa a sa jilbabi, a sa hijabi, a rinka lullubi in za a fita. Wata ma zanin gadonta ta yayi mu, kowa da ya san yadda zanin gado yake, da dauda ne, ganda ne, gashi nan da beza ne, da geza da, sai kawai sai ku ga matan sahabbai sun je an dinka musu hijabi da shi, aka ce in ka hange ta daga nesa sai ma ka ce kamar bukka ce. Shin gaba take yowa, baya take yowa, ba ma ka iya gane ta saboda ta lullube jikinta rib. To abin da addinin musulunci yake neman mu da shi kenan. Sharaɗi na 5, Allah ya kuna mubakharan mutayyaba, kada tufafin da zaki fita da shi ya zama an sa mishi turare ko irin turaren da ake hayaki da shi aje a tara haka, kar ki sa. Kar kuma ki kawo turaren fesawa ko na shafawa ko kuma duk wani abu mai ɗaukar ƙanshi irin wannan, don akwai man shafawa wanda matan manyan mutane in ta sanya wannan man shafawa ba ma sai ta sa turare ba saboda ƙanshin shi. To duk karki fita kina irin wannan ƙanshin. Sannan sharaɗi na 6, Allah yushbihu libasar rijali, karki sake ki ɗinka hijabi ko jilbabi ko tufafin da zaki fita da shi yayi kama da ainihin tufafin mazaje, kake haka. So ake ko takalmi in ya zama da kinsa za a gane wannan takalmin na maza ne, za mu zo mu ji sahabbai suka ce bai halatta ba. Takalmi wannan haka, kalar yadin inda za ki sa wani yadi wanda da an ga irin wannan yadin an san na maza ne, da an ga irin wannan ɗinkin an san na maza ne, da an ga irin wannan shiga an san shigan maza ce, karki sake ki haka. Abu na 7, Allah yushbiha libasal kafirat, ɗinkin da zaki ko yadin da zaki sa ko hijabin da zaki ko irin suturar da zaki sa ki fita, ya ke musulma mumina, karki sake yayi kama da tufafin mata kafirai, karki ɗinki irin na kafirai. Sannan sharaɗi na 8 wanda shine na ƙarshe, suka ce Allah ya kuna libasa shuhura, kar wannan tufafi ya zama tufafi na shuhura. Me ake nufi da tufafi na shuhura? Shine ki je kina da hali da za ki iya ɗinka tufafi hijabi wanda ya kai darajar mace irinki, ke ce hajiya wance ko ke ce malama wance ko ke ce dokta wance ko ke ce profesa wance, kina da halin ki ɗinka tufafin da za ki fita da shi hijabi mai daraja kaza, kamar naira 500 yadi ko naira 200 ko naira 80, sai ki je sai ki kwaso wani mai ainihin wato arhatsiya na naira 25, sai ki zo gashi kina da halin ki saya, sai ki sai wani mai arhatsiya wai ki sa dan da an ganki a ce kai wance baiwa Allah ce. Aka ce wannan bai halatta ba. Tufafin shuhura kenan na bangare daya. Bangare na 2, ko kuma ki je ki sa na kece raini. Mata suna sanya hijabi 1000, naira 500, 700, ke kuwa sai ki zo da hijabi na naira miliyan 1 ko miliyan 2.5 saboda ke ce matar gwamna ko mijinki ne darakta ko mijinki ne injiniya ko mijinki ne dokta ko mijinki wane ne, a'a sai ki sanya daidai da wanda ya zama in kika shiga cikin mata ba za a ga cewa wance ta gama kece renin hijabi ba, ka kafse ki sa wanda yake za a gani a ga ke dai kam baki kaskantar da kanki ba, ke kuma baki nuna alfahari da jin kai ba. To waɗannan sharuɗa guda 8 malamin nan ya bi su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan littafi, ya yi sharhin su, yana mai kawo alƙur'ani, yana mai kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ingantattu da kuma zantuka da ayyuka da fatoyin malamai tun daga sahabbai har tabi'ai, mazajensu da matansu. Kuma alhamdulillahi shi ya ciri tutar hadisi a duniyar nan a yau da muke magana ko a wannan zamanin da muke magana. Don haka babu shakka duk wani hadisi da zai hujja da shi sai ya bibiye shi ɗaya bayan ɗaya, ya tabbatar da cewa ya inganta. Matukar bai inganta ba zai bayyana shi da kanshi cewa wannan hadisi bai inganta ba, don haka ba za a yi hujja da shi ba. A takaice malam ya ce sharaɗi na farko ɗin nan dama aka ce isti'abu jami'il badani illa mastuthniya, dole ne matar duk da za ta fita ta lullube dukkanin jikinta baki ɗaya, sai dai inda shari'a ta togaciya akan cewa ba lallai ne sai an rufe ba. Sai ce fahuwa fi qaulihi ta'ala fi suratin nuri,
wannan ya zo a cikin suratun nuri aya ta 31. Allah ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka ce wa mata muminai in dai suna jin tsoron Allah su rinka rintse idanuwansu, su daina kallon mazajen da ba nasu ba, wa yahfazna furujahunna, kuma su ainihin wato tsare farjinsu, kas su sake namijin da ba mijinsu ba ya sake ya sadu da su. Matar annabi Ibrahim na daga cikin hanyoyin da ta bi ta roƙi Allah maɗaukakin sarki saboda tsare farjinta da ta yi. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisinta, aka ce annabi Ibrahim ya shiga wani gari baƙunta, nan da nan sai 'yan rahoton sarki suka je suka ce ranka ya daɗe, wani mutum mai suna Ibrahim ya shigo da wata mace, duk matan garin nan ba su kai ta kyau ba, ba su kai ta sura ba su kai ta siffa ba, kaza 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 kaza. Nan da nan ya ce aje a kawo ta, aka je aka kamo ta, da ya ganta lallai shi da kanshi ya ce kai wannan mata ta kai yadda ta kai. Nan da nan ya rufe ɗaki da ita, ya tayar mata, da yake baiwa Allah ce, nan da nan aka ce ta tashi ta kintsa alwala ne, ta tashi ta yi sallah raka'a biyu nafila, ta ɗaga hannu, ya Allah maɗaukakin sarki, saboda imanin da ne da kai, na imani da manzanka annabi Ibrahim, kuma tun da nake na tsare farjina wani ɗa namiji bai taɓa keta alfarmata ba, ya Allah ina roƙonka kaka ba da dama akan kafirin nan ya ci min mutunci. Nan take sai ya faɗi ya suma yana shasheka yana harbe-harbe. Kun ga baiwa Allah yanzu ta roƙi Allah, shi yasa duk halin da kika samu kanki a ciki ba rudewa zaki ba, ihu wayyo Allah shure-shure buge-buge wallahi ba zai miki ba. Koma ga Allah ki je amman yujibul mutarra idza da'ahu. Allah shi ke amsa wa mutumin da ya shiga halin kunci. Annabi Yunusa da kifi ya haɗiye shi, wayyo Allah yayi ihu yayi na shiga uku. Wannan ihun ka banza ne, sai ka koma ga Allah. Da ya koma ga Allah mai rinka yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Addu'a zikirin da ya rinka yi kenan, ya rinka cewa Allah ba abin bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ni ina daga cikin azzalumai, na zalunci kaina, na tuba ka gafarta mini. Sai Allah maɗaukakin sarki ya wanzar da shi da ran shi. Ku duba, a cikin kifi, a cikin teku kifi ya haɗiye shi, amma yana nan da ran shi, yana cikin kifin, amma bai ruɗe ba, sai ya natsu. Mumini haka ake so, sai koma ga Allah. sai Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Wallahi ba dan annabi Yunusa ya kasance yana tasbihin nan ba, da ya zauna a cikin kifin nan har kiyama ta tashi, da cikin kifin zai zama mai kabari. Amma da yake yana tasbihi fa, sai wannan kifi ya ji ainihin Yunusa ya zama mai kamar kari a cikin shi, don haka sai kasa zaman lafiya, sai da ya zo gefen teku ya amayo shi waje. Shi yasa 'yan fashi da makami ne suka shigo muku? A'a 'yan yankan kai ne suka kama ki? Wasu 'yan ɗaukan amarya ne masu satan mata su je su lalata da su? Duk halin da kika samu kanki a ciki, koma ga Allah, ita zikiri, su kuma su ta iskancin su, ke kuma ki ta zikiri, ki ga yadda Allah yake gaggawa aiki. Amma in kika manta da Allah, shikenan sai zama nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Kin manta da Allah, kin yi watsi da Allah, sai Allah ya watsi da ke yadda ba ma za ki iya dawo cikin hayyacin ki roƙe shi ba. Shi yasa mata a gane wannan da kyau. Ina fatan mun gane. To aka ce mata su ainihin rintse idanunsu kuma su tsare farjinsu. Ga dai mata annabi Ibrahim, kuna ga abu uku ta tawassuli da shi. Ta roƙi Allah, Allah ya kwace ta daga hannun wannan kafiri azzalimi fajiri fasiki ta hanyar imani da ta da Allah. Tawassuli kenan da imani, ka nemi kusanci zuwa ga Allah da imani. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ya ku mu'mine, ku ji tsoron Allah, ku nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar zikiri, ta hanyar imani, karatun alqur'ani, ayyukan alheri. Nan da nan sai ta nemi kusanci ga Allah, ta ce saboda ta yi imani da shi, ta yi imani da manzon shi annabi Ibrahim. Sannan ta ce ta tsare farjinta tun da take in ba annabi Ibrahim ba babu ɗa namiji da ya taɓa saninta. Tana gama waɗannan abubuwan guda uku sai ta ce ya Allah kakkaba wannan kafiri ya keta alfarmata.
tana faɗin haka sai Allah ya shaƙe shi sai faɗi yana shure-shure su ne. To ka san mata kuma akwai tsoro, nan da nan sai ta firgice, ya Allah in ya mutu kuma daga ni sai shi, sai a ce ni na kashe shi, na shiga uku, na lalace, Allah ka tashe shi. To da yake waliya ce, baiwa Allah ce, da ta roki Allah sai Allah ya karba. Tana faɗin haka kuma sai ya gyagije, amma da yake shedani ne bai haƙura ba, sai ya sake kai mata rarima, nan da nan ta sake addu'a, ta sake koma ga Allah, nan da nan ya sake faduwa yana shure-shure yana harbe-harbe. Haka sai da suka yi hawa uku. A cikin hadisin sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ya kira yaran shi ya ce, ai ku wannan aljana kuka kawo mini, aljana kuka kawo mini, ku ɗauke ta ku fita da ita, ku tafi ku kai ta wurin wannan mutumi. Aka ɗauki baiwa aka bata. Wannan ainihin baiwa ita ce wadda ta zo ta haifi Isma'ilu daga baya. Ta je ta ce wa Ibrahim, kaga Allah ya wulakanta kafirin nan, har ma ga baiwa ya ba mu ta rinka mana wanke-wanke. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa an ce wa mazaje kafin wannan ayar sai da aka fara magana da mazaje, maza su daina kallon mata da ba nasu ba. To yanzu sai ake cewa mata su daina kallon mazaje waɗanda ba nasu ba. Wajibi ne mata su san wannan, domin tun da kai namiji an ce daina kallon matan mutane, sai ka sunkuyi da kanka da sun zo wucewa, wai kuma wannan sai ba su dama su kuma sai a kalle shi, sai a ce wallahi mun gan shi har da tsagar shi ta mallanci, oh ko ma gobarci ne ko kuma kalangu ne, wallahi na gan shi fari ja'ur da shi kyakkyawa, Allah sarki. Oh mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka bai halatta miki ba. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada mata su sake su bayyana adansu illa ma zahara minha, sai dai abin da ya bayyana na daga ado din. Kina tafiya iska sai ta dan daga hancin zaninki ko wani abu makamancin haka aka ga adanki, to Allah madaukakin sarki ya ce lallai mata kasu sake su bayyana adonsu sai dai ga abin da ya bayyana wanda yake ba cikin iyawarsu ba. Amma ke da gangan ki je ki caɓa ado ki fito kina son a ganki saboda za ki tafi ofis ko za ki tafi asibiti ko za ki tafi gidan suna ko za ki tafi gidan biki ko za ki tafi makaranta, sai a kawo kankaran shaddoji da atamfofi a yi gwaggwar a sa sai a fita, shikenan an je za a nuna ado. Wata bata ado sai ranar tafiya asibiti, wata bata ado sai ranar tafiya biki, wata ba za ta yi ado ta zauna a gida ba sai ranar da za ta fita waje. To Allah da ya ce ka ce da su yi a hankali, kar su sake su bayyana adonsu sai abin da ya bayyana. Allah ya ce wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, mata su saki hijabinsu ko lullubinsu har sai ya sauka ainihin wato ala jiyubihinna ga gaffan jikinsu, ya rufe dukkan sasannin jikinsu. Wala yubdina zinatahunna, Allah yana ƙara jan hankalin mata, yana jan kunnansu. Mata kar ku sake ku bayyana adonku illa li bu'ulatihinna, sai ga ainihin mazajensu. Shi yasa in mace ta sanya hijabi gajere haka, ga atamfa mai tsada ta kawo ta sa, ga takalmi ɗan 10,000 ko 30,000 ko 50,000 ko 5,000 ko 1000 nawa ne, shin wannan zanin atamfa da wannan takalmi ado ne ko ba ado ba? Ado ne. Kun ga ta saba man nassin alkur'ani kenan, don ta fita asibiti ko ta fita wurin wa'azi ko ta fita makaranta ko za ta je ziyarar iyayenta, tana mai bayyana ainihin adonta kenan ga wasu waɗanda ba mazajenta ba. Allah ya ce to babu laifi sai mace ta bayyana adonta ga mijinta, kamar yadda ake so namiji shi ma ya ado matar shi ta gan shi, haka ita ma mata ake so lallai ta rinka yin ado. Shi yasa mata ku gane, atamfofi da ake sai muku da shaddoji da abubuwan ado ba ana sai muku bane don ranar fita ai ado a fita da shi, a ana siya ne don ai ado miji ya gani. Abinda kullum muke jan hankalin mata a kai shine, karki ce ke malama ce, ke ustaziya ce, ke sista ce, don haka ke ba za ki gayu ba. Ki yi gayu irin yadda kika san duk zai ja hankalin mijinki. Gida ne daga ke sai mijinki ko daga ke sai 'ya'yanki, za ki iya caɓa ado can tareran ado ki haɗu ki har haɗe, wallahi baki laifi ban kika haka. Zanzaro ne zaki da t-shirt, zaki kawo hula hana sallah ne ki sa mishi, duk abin da yake so ɗin nan sai ki mishi, saboda wannan shi zai fusga hankalin shi. In ke baki ba, wata 'yar banza sai ta je ta yi can a waje sai ta karɓe miki shi. Don haka mata su san wannan. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi, annabi na zaune kofar gida da shi da sahabbai,
sai wata mata ta zo ta wuce, annabi yana gani sai ya shiga gida, da ya shiga gida sai ya samu matar shi Maimuna, nan take biya bukata da ita da rana tsaka, free falo, ba wani kwana ba wani abin. Ya shiga ya wanka sai ya fito kan shi na digar ruwa. Sahabbai suka ce ya manzo Allah ya ce haka abin yake, sai kowa ya murmushi aka yi dariya ke. Ya ce haka duk sanda ka ga mace kana sha'awa bata mallaki wani abu wanda matarka ba ta da shi ba, amma in mace ta taho wadda ba taka ba sai shedan ya rufa mata wani ado haka, sai ga wannan matar tafi matarka tafi kaza ina ma da ka same ta. Sai annabi ya ce ka je ka biya bukata wurin matarka, abin da ke jikin wannan da ka gani yana jikin matarka, mewa ma matarka tafi kyau, amma shedan ne kawai yake aikin shi. An gane wannan da kyau ko? Saboda haka mata ku daina kallon mazajen da ba naku ba, ku daina bayyana ado ga ainihin waɗanda ba mazajen ku ba. Allah ya ce dai a ce mata in za su bayyana adonsu kar su bayyana ga kowa sai wanda yake miji, au aba'ihinna ko kuma ubanni. Kin je gaida babanki to babu laifi dan ainihin wato babanki ya ganki a cikin kayanki da kike zama na cikin gida kin caɓa ado, babu laifi babanki dan ya ganki a haka. To hukuncin uba ya ɗauki ƙanin uba, wan uba, ƙanin uwa, wan uwa, duk waɗannan sun ɗauka, suna ɗauka hukuncin ainihin ubanni. Au abina ihinna ko kuma ‘ya'yayensu, ɗanki ko shekarar shi 30 ko 40 ko shekarar shi nawa, in kin caɓa ado yadda baban shi zai iya kallon ki haka shi ma ɗan shi zai iya, ɗanki na cikin ki zai iya ganin ki haka. Au abina ibu'ulatihinna ko kuma ‘ya'yayen mazajensu, a ce kin zo kin samu mijinki yana da wasu 'ya'ya daban wadda wata mata ta haifar mishi, tana gidan ko ba ta gidan, matukar 'ya'yan shi ne halal malak ɗin shi na tsatsan shi, to babu laifi dan sun ganki cikin kayan adonki, aka ce babu laifi akan haka. Au ikhwanihinna ko kuma 'yan uwansu, kina da ɗan uwa wanki ko ƙaninki, babu laifi dan ya ganki a cikin kayan adonki. Au bani ikhwanihinna ko kuma ainihin wato 'yan uwan, wato 'ya'yan 'yan uwansu, ɗan wanki ko ɗan ƙaninki ko ɗan ƙanwarki ko ɗan yakki dan ya ganki cikin kayan adonki, babu laifi wannan. Au bani akhwatihinna ko kuma 'ya'yan 'yan uwanku mata, kina da 'yan uwa ya ko ƙanwa kamar yadda muka faɗi, sai tana da 'ya'ya mazaje dan sun ganki cikin kayan ado babu komai. Au nisa'ihinna, Allah ya ce ko kuma mata 'yan uwansu musulmi muminai, mace 'yar uwarki musulma mumina za ta iya ganin ki a cikin kayan adanki. To da wannan kaidi ne malamai suka ce babu shakka bai halatta ga mata musulma mumina ta sake wata kafira ta ganta a cikin kayan adonta ba. Ina son ku tsaya ku fahimci maganar nan da kyau, don saboda muhimmancinta akwai gabar da malam ya tsaya mata wani sharhi. A ƙashin gaskiya in muka je wurin, duk da muna ga yau ba za ta bayu mu kammala laccan nan akan waɗannan abubuwa ba, mai yiwa sai gobe sai mu ƙarasa ta, sai mun tsaya mun tattauna insha Allahu ta'ala don a samu gamsasshen bayani, domin waɗannan abubuwa so muke su yaɗu a cikin jama'an musulmi su rinka ainihin bin dokokin Allah. Kun ga da kaɗan ake tarbiyyar mutane, da can tashi muka yi muka ga uwayenmu mata da kakanninmu da guggwanninmu da innoninmu da yafindojinmu da su wane ne su in na karama su in na babba su wace ce, duk ta tashi aka ga suna yawo da lullubi na atamfa da na gyale. Ana nan bayan Allah malaman sunna malaman alheri suka tashi suka yi wa'azi, mata suka fara sa hijab. To kun ga tarbiyyar musulunci kaɗan ake fara. Sanda aka fara sa hijab da yadi 3 mata suke, iyakar hijab ɗin ya ɗan rufe kirji kawai, saura kuma ta ɗaura zani haka tana ta yawo dai Allah ya rufe asirin da ya rage kuma. To ana nan ana ta wa'azi, ana ƙara fahimta addini kaɗan sai mata suka fara ɗinka doguwar riga, abin da kaɗan ne. Da aka fara hijabin, duk wadda ta sa hijabi sai a ce mata ɗan izala ce ai ta mata tsiya haka aka dai daure ai jifa ai iskanci haka. Ana nan sai kowa ma ya fara sawa, to sai kuma aka zo mataki na biyu shine sai a ɗinka wa mata taguwa. In aka ɗinka taguwan nan sai a hada da hijabi. Duk da haka dai hijabin fa ba irin ma na shari'a ba, don hijabin in ya zan bai rufe kwankwaso ba, wannan ba hijabi ne na shari'a ba. Gashi hijabi
bai rufe kwankwaso ba ga doguwar taguwa ita kuma bata gama kaiwa ƙasa ba. Mataki na biyu kenan. Ana nan kan wannan mataki kuma sai aka zo ana iya ɗinka rigar ta zama doguwa, hijabin ya zama dogo. To kun ga wannan duk ci gaba ne. Sai zama kowa ma matar shi tana iya sawa, kowa baba shi na iya sawa, kakakka, innarka, gwaggwanka, kowa duk suna iya sawa. To ana nan mataki na ƙarshe da yanzu muke ciki shine mata su rinka sanya niƙabi. To niƙabin nan kam za a yi tsiya da bahaushe, don lallai bahaushe yana da matsala a cikin addini. Bahaushe in ya gada iyaye da kakanni to yana da tauri. Niƙabi shine ainihin wato za mu zo mu siffanta insha Allahu suturar da mace za ta sanya ta rufe mata fuskar ta kirif. Allahumma sai dai ta samu mai dan shara-shara da za ta rinka ganin hanya, in ba haka ba sai dai ta samu wanda zai fitar mata da ido da za ta rinka ganin hanya. To wallahi wannan duk alheri ne kuma musulunci ne. To abin da yasa na ce bahaushe yana da matsala akan wannan, saboda na san 'ya'yan hausawa har yau in suka ga ainihin wato matan yarabawa sun sanya niƙabin nan sai gaji ana cewa mata kulle idanki, mata kulle idanki. Wai wato uwar shi ba mata kulle ba ce. To kun gani bai san mata kulle ba, uwar shi ma ya mata kulle ce. Abin da ya faru su ko yarabawa tun da dadewa aka samu manyan malamai da suka tafi kasashen Saudi Arabia, kasashen Syria, suka je suka yi karatu. Akwai babban malami a Sheikh Abdul Rauf yana ainihin Oyo State a Ibadan, da irin su manya-manyan malamai a Ilorin, su malam Adamu Ilorin da sauran malamai da suka yi karatu ƙasar Masar. Sai aka samu shi Abdul Rauf ko Abdul Razak, sai zo sai rubuta littafi akan hijabi, ya ta karantar da yarabawa. Lokacin shi ma an yi fada fa, an yi masifa kamar a kashe shi a duniyan nan akai, da kyar aka samu suka karba. To shikenan sai zama galibin matan yarbawa in dai za su sa hijabi sai an sanya hadda niqabi, wannan murfin fuska. To gaskiya wannan ana neman mata da su dawo su raya ainihin waɗannan abubuwa baki ɗaya. To Allah maɗaukakin sarki da ya ce auni sa'ihinna, ko kuma mata 'yan uwansu muminai. To kin ga bai halatta kafira ta ganki a cikin kayan adanki ba ma wai ta ga tsirararki ba. Kafira a ce kin ɗaura zani da taguwa, to bai halatta kafira ma ta ganki a haka ba. Yanzu ba ma magana kafiri ya ganki a haka ba, kafira mace bata halatta ta ganki ba sai dai da hijabinki. Tun da gashi Allah ne da kanshi yake cewa au nisa'ihinna, ko kuma mata 'yan uwansu muminai musulmi. Wannan ita ce sahihiyar fassara wannan wuri. Abu na gaba, yanzu saboda rikicewar zamani sai ki ga mace musulma ta je ta buɗe kanta a wurin kafira, a ainihin wurin salon, wurin gyaran gashi, ane mata wankin kai ko ane mata kitso. Wallahi wannan haramun ne. An ce a cikin suturar ki ma ta gida kada kafira ta ganki a cikin suturar gida, balle kuma ta ga tsiraicinki har ya kai ga ki buɗe mata kai, ko kuma a ce za ki haihu ita ce nas ɗinki. To kun ga waɗannan abubuwa duk ƙalubalantar mu ake akan dole ne lallai sai mun tashi mun zuba 'ya'yanmu sun dace da zamani. A je a karanta pharmacy, ilimin hada magunguna, da medicine, a je a karanta ilimin tibbiya, aikin likitanci, da aikin nasin, aikin jiya, unguwar zoma, duk a je a koyi waɗannan abubuwan a ilmance. Shi yasa addinin musulunci fa bai son rago. Karki kwanta ke kina ganin ai shi kenan kawai, to ke tunda dai zaki rinka ainihin sayar da dan abubuwan ki a gida ya isa. A'a, me zaki iya wa addinin musulunci? Tashi ki koyi ilimi. Matan annabi suna sana'a, sun iya abubuwa, sun tafi tare da zamaninsu. Ke ma sai ki tafi tare da zamaninki, ba wai kawai ki zauna kina nufin aiwo miki cefa ne kawai shikenan ki ci ki kwanta ki kashi ki bacci kin zama saniya. Ya kamata mata su gane waɗannan abubuwa. Shi yasa kuskure ne ku rinka zuwa mata 'yan kafirai su ne muku kitso ko su ne muku ainihin salon ko wankin kai ko makamantan haka. Allah ya kiyaye. To duk waɗannan abubuwan za mu zo har inda malam zai mana sharhi akan rashin halaccin a ɗauki house girl kafira, a je a samo boyi-boyi kafira a ce ita za ta rinka aiki a gida na makamantansu. Za mu zo wannan wurin saboda muhimmancin shi, domin ina son wannan kaset ɗin ya yaɗu. Matan manya-manyan mutane da in suka tashi sai a je a ɗibo kafirai 'yan mata su zo su suke aiki. Ina son duk a yaɗa wannan don su san addinin musulunci ya hana wannan. In za ki ɗauki house girl ɗin ma wadda za ta taimake ki, house help,
to ɗauki ainihin musulma 'yar uwarki wadda za ta kula da tarbiyyar 'ya'yanki a addini, ta kula da ainihin wato addinin musulunci, sannan kuma ya zama kina cikin aminci game da cewa addinin ki ba matsala, haka rayuwarki. Allah ya shiryar da mu. Aw ma malakat aymanuhunna, babu laifi kuma ainihin wato bayinsu su gansu a cikin zinarsu, a cikin adonsu. Kina da bawa ko kina da baiwa, babu laifi ainihin wato dan ya ganki a cikin kayan adonki, kayan gida. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijali, ko kuma dattawa waɗanda ba masu da sha'awa, tsoho ne tukub rakab, gashi nan ba shi da wani amfani, jira yake kawai a gama tuwo a kawo mishi ya ci, to wannan babu laifi dan ya ganki a cikin ainihin wato kayan adonki. Aw tiflil ladhina lam yazharu ala auratin nisa'i, ko kuma ƙananan yara waɗanda yake ba su iya gane tsiraicin mutane, tsiraicin mata. Akwai yaron da yake kina da tufafi bai sani ba, kin yi tsirara bai damu ba, amma duk yaron da zaki ga kin cire kayanki a gaban shi sai ki ga kuma ya nemi ki wani bakon kallo, to wannan karki sake bayyana tsiraicin ci a gaban shi, domin yana iya gane kenan akwai bambancin yanzu da ɗazu. To duk yaron da ke gane haka, to wannan ba shi daga cikin wanda Allah yarda ya ainihin ga tsiraicinki, ba shi kuma daga cikin yaran da Allah maɗaukakin sarki yadda su ganki cikin ado. Ma'ana yaro ƙarami wanda ya zan ya kai shekarun da yana iya sha'awan mata, ko da ana ganin bai balaga ba, to ki ƙoƙarin sanya shamaki tsakanin ke da shi, hijabi. Akwai yaran da yanzu shekara 10, shekara 11, shekara 12 sun balaga, to ko kuma ba su balaga ba saboda kullum suna ganin films, suna ganin blue film, suna ganin channel O, suna ganin wane ne, suna ganin wane ne, kwakwalansu suna tafiya tare da balagaggu ne. Don haka sakamakon wannan sai ki ga kina ganin bai balaga ba wai dan shekarar shi 10 ko shekarar shi 11, amma yana nan yana kallon ki a cikakkiyar mace, yana miki kallon sha'awa. Kamar yadda a America aka samu dan shekara 11 yawa 'yan shekara 9 ciki kuma suka haihu, suna primary school dukkansu, ashe da an fita break kawai sai su keɓe kansu, shikenan sai ciki, nan da na yarinya ta haihu. To kun san 'yan jarida da zolaya, sai aka ji ana hira da ita, to ke madam yanzu yaya me zaki ce? Sai ta ce ita ba abin da kawai wannan jaririya ta kuntata mata, wai tana cikin wasanta kawai sai a ce wai ta zo yarta tana kuka, ita kawai abin da yake kawo mata cikas kenan. Tunda a America in ba fyaɗe aka yi mace ba suna ganin ba wani abin nan kawai, to yaro ne bai balaga ba, ita ma bata balaga ba, don haka suke ga babu komai a kansu, tunda kafirai ne su. Allah ya kiyaye. Don haka ku kiyaye wannan da kyau. Shehu Usman yana da littafi da ya magana dangane da shige da ficen mata. A cikin wannan littafi nashi yana nuna cewa yara ƙanana, 'yan samari ƙanana, shekara 12, shekara 15 ba daidai bane mata su rinka ainihin cuɗani da su. Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kada mata su sake suna tafiya su rinka buga kafafuwansu, li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wai dan a rinka gane irin adan da yake boye a jikinsu. Tana saye da gwalagwalai da warawarai, ga takalmi mai tsada, sai ta canza tafiya, tana tafiya kyamas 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 kyamas, ana jinta, ga hajiya nan, ga madam nan ta iso. To Allah ya ce kar ku sake ku yi haka, ya ke madam kin ji, ke ma hajiya kin ji, ke ma ranke daɗe, kowa ya ji wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa tubu ilallahi jami'an, ya ku muminai ayyuhal mu'minuna, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ku muminai, in dai kuna son rabo a wurin Allah, kuna son aljanna, kuna son Allah ya gafarta muku, kuna son ku samu rahama Allah, to baki ɗayanku ku tuba, mazanku da matanku, 'yan mata da zawarawa, dattawa da matasa, gaba ɗaya ku tuba daga zunubanku na sarari da na ɓoye, waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Kun ji wannan aya na daga cikin ayoyin da ke nuna cewa wajibi ne mace ta rufe dukkanin jikinta, Allahumma sai dai abin da ya bayyana. A saurara da Allah, sai dai abin da ya bayyana. Sannan haka nan a cikin suratul ahzabi aya ta 59 Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce ya kai annabi sallallahu alaika wa alika wa sallam, Allah yana kiran annabi, yana girmama shi,
ya kai annabi, Allah ya mai da shi annabin amma yana girmama shi, annabi ya cancanta a girmama shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa 'ya'yanka mata, su Fatimatu Zahra, su Ummu Kulthum, su Ruqayya da sauran 'ya'yanka mata baki ɗaya, ka gaya musu sai Allah ya girmama sauran matan duniya baki ɗaya. Iyayenmu ne, matanmu ne, ƙannanmu ne, 'ya'yanmu ne, Allah ya tattaro su ya girmama su ya ce wa nisa'il mu'minina, da dukkan matan muminai. In dai ke matar mumini ce, in dai ke mumina ce, in dai ke mutuniyar kirki ce, Allah ya ɗaukaka darajarki ya haɗa ki da 'ya'ya da matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a ce muku ku saki jilbabinku. Shi yasa ɗazu muka ce kuskure ne ake a da ake wannan hijabi da muke ce mishi half caste, barbaren yin yawa, rabi hijabi sama ɗan guntu, rabi kuma zani. Kuskure ne wannan, kamar yadda yanzu kuskure ne da wasu sisters suka ɗauka cewa wai ai hijabi ma abin gayu ne, tunda dai ta sa doguwar rigarta sai ta kawo wani ɗan kwali sai ta rufe iya kunnanta kawai haka, tana wani mammakala jiki. Wallahi kin buga, sam baki dace da ainihin addinin musulunci ba, domin wannan riga da kika sa in kina tafiya ana iya ganin karin jikinki, kuma wannan riga da kika sa ana iya ganin tudun nonanki. Musamman wata sai kaga ta sa ainihin rigar tana budurwa, nonanta na tsaye ko kuma nonanta bai tsaye, sai ta kawo rigar mama kuma sai ta sa, sai zama nonanta ya fito, sannan kuma hijabin bai ma kai ya rufe iya nonon ba. To ku sani, dukkan hijabi da za a sa shine na sama, shi ake kira khimar, to sai an ainihin wato sake shi ya rufe nono kuma ya rufe kwankwaso, mafi karanci ya zama ya kama zuwa cinyoyinki ko gwiwoyinki, mafi karanci kenan. Wannan wanda za a hada da riga kenan. Wanda ku duk ba za ta hada da riga ba, to sai kin samu shareren hijabi kin sa tun daga sama ya rufe har ƙasa ya zuba, yadda ko kina tafiyar kafarki ba za ta sa a rinka ganin ainihin wato adan kafarki ko adan takalminki ko makamantan haka ba. Shi yasa al'amarin ba wai gayu ba ne, al'amarin addini ne. Shi yasa kuka ji matan sahabbai sanda ayar ta sauka wannan da ke cewa a gaya matan duniya, matan annabi da 'ya'yan shi, sai mace ta je ta yayi bo lalubanta ta jajjona sai ta zo ta kifa aka, sai ta je ta yayi bo ainihin wato zanin gado sai ta rufe jikinta. Haka suka fahimta cewa a rufe jiki baki ɗaya, to haka al'amarin yake. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ce a cewa mata su saki wannan lullubinsu ya rufe dukkanin jikinsu. Yin haka shi zai sa a gane su mata ne muminai musulmi masu kirki, salihai ne ba 'yan iska ba, yadda ba za a cutar da su ba. Domin misali, idan kika yi shiga wadda yake ba ta masu mutunci ba, za a iya cutar da ke. 'yan iska an sa ganki su yi miki dariya, wannan ya iya tsogalaki, wannan ya jaki yana son ya magana da ke, kuma wai sai ka ga mace ta sanya mini skirt, dan karamin skirt guntu haka kamar za ta yi tsalle, ko kuma ta sa wando ta zanzare. Wai wani dan iska kuma ya jawo hannunta, wai sai ta ce an ce maka ni dan iska ne, to ke mece ce? In kina son a gane ke mutu ne kirki ce, ki yi shiga irin ta matan kirki. Amma kin yi shiga irin ta 'yan iska, dan iska ya ganki, shi kenan 1+1 kenan 2. Alkhabithatu lil khabithin, 'yan banza mata sai 'ya'yan banza mazaje. Don haka duk matar da ke son ainihin a gane ta ita mumina ce mutuniyar kirki, to ta sanya hijabi. Kuma wannan ba ana cewa ne wai ki darre ba, a don a gane ke mutuniyar kirki ce, don kar a kware ki. Kuma in wani mai mutunci ma ya ga wani zai ci mutuncinki, a tasi ne, a mota ne, a kan titi ne, zai tsaya ya kare ki. Amma wannan 'yar iska mai mini skirt ko mai ainihin jeans ko mai wando, ta sha zanzaro da t-shirt, ta sanya bakin tabarau, ta kona kanta, wallahi in kaga 'yan iska na marinta su ne mari sama-sama, sai ka ce a ƙara mata, don ta cancanta a mare ta. wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara ne mai rahama. To waɗannan ainihin surori wato waɗannan ayoyi da aka ɗibo daga cikin suratul nuri da suratul ahzabi suna tabbatar da cewa, don Allah a saurara fa, suna tabbatar da cewa babu shakka
wajibi ne cika wannan sharaɗin na farko shine suturta jiki baki ɗaya sai dai abin da ya bayyana. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tuna daga cikin abubuwan da ya tabbata a cikin sunna, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato ga 'yar uwar matashi ita ce Asma'u 'yar Abubakar Siddiq, da ya ganta tana sanye da ainihin wani gyale wanda bai rufe jikinta ba duka, sai ce ya ke Asma'u, ai mace in ta balaga bai halatta a ga komai nata ba sai tafukan hannaye da fuskokinta. Wannan abin da shi ainihin wato annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa as-sayyida Asma'u kenan. Wannan hadisi babu shakka akan ingancin shi, sai dai an samu wasu 'yan bana bakwai a cikin ilimi sai suke ganin wannan hadisi bai inganta ba, don sun samu wasu hanyoyi waɗanda suke ganin cewa ba ingantattu ba ne. Amma babu shakka akan wannan hadisi yana da kyawawan hanyoyi waɗanda suke ba su da laifi idan aka tattara su da riwayar da al'imamu Abu Dauda ya a cikin kitabul marasil. To mafi yawancin masu cewa wannan hadisin bai inganta ba sa hujja da hanyar ainihin da Abu Dauda ya ruwaito a cikin kitabul marasil, wadda hanya ce sahihiya mursala. A takaice, in mace ta sanya wani ado a fuskarta ko ta sanya ainihin wani ado a tafin hannunta ko a yatsunta, babu shakka haramun ne ta bayyana, dole sai ta sa safar hannu in za ta fita, ko kuma ta wanke wannan adon, ko kuma ta wanke wannan adon da ke fuskarta, ko kuma dole ne wajibi ne ta sanya ainihin niƙabi da rufe fuskarta. Amma in har ba ta sanya wani ado ba, mu tabbatar da cewa matan sahabbai mafi yawancin lokuta suna ainihin sanya niqabi, kuma manzon Allah ya amince da haka, ya yarda ainihin da haka, kuma an samu wasu da dama ba su sanyawa, kuma manzon Allah ya amince da haka kuma ya ainihin yarda da haka. To wannan in aka gane wannan sai a ga ashe can da Allah yake cewa su rufe jikinsu duka sai abin da ya bayyana, wannan ana magana ta zo ƙetarawa ko ta zo tafiya sai wani abu ya bayyana. Amma nan wannan ana nufin ita ce za ta bayyana da kanta, babu laifi akan wannan. To amma a ƙashin gaskiya, ko kun san cewa mun fi son mata su sanya niƙabi, su wato su rufe fuskar su tare da ainihin wannan hijabi, ko da adon ko babu adon. Wannan shine abin da ya fi dacewa mata su. Matan nan tsofaffi ne, matan nan 'yan mata ne, zawarawa ne, kyawawa ne, akasin haka ne, duk ma dai yadda suke, domin fuska na daga cikin wurin da 'ya'ya maza suke fitinuwa da su. Da an gama sai a fara kallon fuskarta, sannan tafukan hannayenta. To kun ga duk waɗannan abubuwa akwai buƙatar a tarbiyyanci mutane ainihin akai. Kuma mai yiwa wasu ba su gane abin da nake nufi da niƙabi ba, shi yasa nake ganin dacewar ainihin akan a siffanta wa ainihin wato jama'a masu kallon mu niƙabi ɗin nan. A taƙaice ga niƙabin nan muka ce za mu siffanta shi a aikace in Allah so. Kun ga wasu malamai mata ga sunan, ku dan rufo mana ƙofan nan, insha Allah kan rufo ƙofan nan. To gashi nan wannan shi ake kira da niƙabi, don haka ainihin mata sai su gani a rufe fuska gashi nan gaba ɗaya, tunda mai shara-shara ne za a rinka gani. To wallahi shari'ar musulunci tana kiran mata duk baki ɗaya su yi haka. Ke ce dokta wance, ke ce hajiya wance, profesa wance, matar ranka ya daɗewa na, duk ana neman mata da ainihin su aikata haka. Shine abin da shari'ar musulunci ta ainihin fiso. Don haka sai mata su kiyaye insha Allahu ta'ala, wannan shine abin da ake so. Don haka mata ku yi ta sa wannan, in an tambaye ku ce Allah ne ya ce a sa. In karatun ku bai kai ba babu laifi ku faɗi sunan mu ku ce mu muka ce ku sa. Duk kuma wanda ya muku shegantaka to yayi a bakin imanin shi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wannan ainihin shine kwatancen da muka ce za mu yi wa jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. To wannan shine sharaɗi na farko, wato tufafi ko hijabi ko jilbabi ya rufe dukkanin jiki baki ɗaya.
shi yasa sai a dage a ɗinkawa mata da iyaye da dattawa sutura wadda take mai yalwata kwarai da gaske. Sharaɗi na biyu aka ce Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, ke mumina karki sake duk yadin da zaki sa ki fita ya zama yana da ado a tare da shi. Buɗe ƙofarin ki kaso. Karki sanya tufafin da ya zan yana da ado tare da shi. Ina fata an gane wannan. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wala yubdina zinatahunna, mata kar su sake su bayyana ainihin adansu. Sannan Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ku zauna a gidajenku ku mata kar ku rinka fita irin fitar maguzawan farko. Sannan a cikin hadisi, don kafin mu ketara kan hadisin, wannan aya da ta ce mata su zauna a gida kar su rinka fita irin ta maguzawan farko, in kuka duba ko da ba ma waɗanda za a ce suna maguzanci ba, shekaru 20 da suka wuce zuwa 25 zuwa ƙasa, in kika dubi mata a ƙasar nan yadda suke fita, ke kin san ba su da bambanci da matan maguzawan farko. Shi yasa Allah ya saka wani malami da alheri ran nan ba fulatani na ji ya fito gidan rediyo yana cewa matan fulani suna ciwa fulani mutunci. Duk mata sun koma suna sa hijabi amma har yanzu matan fulani suna nan suna yawo kamar godiyoyi. Dan kin fito zaki sai da nono, wannan dalili ne akan cewa shikenan sai ki fito tsirara ana ganin jikinki. Za ki iya sanya sutura ki rufe jikinki, in larurar ciniki ta kama ya za a yi? Ba za a ce miki lallai karki fita ba don ta iya yiwa baki da yadda zaki, amma in kina da wanda zai miki wadataccen cefa ne shikenan. Amma kai kuma dan menene kawai dan kana da shanu zaka saki matarka ta rinka zuwa tana tatsan nono tana sayarwa? Wannan ba addinin musulunci bane. Kai ka dorawa ka yi abinci, ka yi noma, ka yi musu cefa ne da sauransu. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Shi yasa mata sai su gane wannan. Kar ku kwaikwayi matan maguzawa, matan kafirai. To amma matsalan ne kullum in aka kama tashar talabijin ko aka kama ainihin dish ko satellite, kowace tasha ce ka kama, sai ka ga mata suna yawo tsirara. Don haka tun kana kyamar abin, tun kina kyama abin, tun yara na kyama abin, har sai su daina kyama abin. Saboda duk matar da za a gani a talabijin galibi sai a ganta tsirara take yawo, ta sanya siririn wando, ta sanya guntun wando, ta sanya guntun sket, ta sanya yan riga rabin yadi, ana ganin kirjinta, ana ganin tsakiyar nononta da sauran shigantaka irin wannan. Allah ya kiyaye. To hadisi ne al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, haka al-Imam Ahmad ma ya ruwaito wannan hadisi. Hadisi ne ainihin sahihi. Kowace mata da ke wurin nan sai ta zauna ta saurara ta ji. Manzo Allah ya ce salasatun la tas'al anhum, akwai mutane guda uku ranar kiyama kar ma ka tambayi inda suke, suna wuta. Kar ma ka bata lokaci ina irin suwana ne, ina irin suwana, a'a da baka gansu ba suna wuta. In a nan duniya ne kar ma kai tambayar suwana mutanen kirki ne ko a'a mutanen banza ne, hallakakku ne. Na ɗaya rajulun faraqal jama'a wa asa imamahu wa mata asiyan, mutumin da ya rabu da jama'ar musulmi ana zaune kai a haɗe sai shi ya ware yewa ainihin shugabannin shi ko shugaban shi tawaye, ya je ya mutu a yana ɗan tawaye. To a nan duniya kar ma ka tambayi wannan mutum hallakakke ne. A lahira in baka ga irin shi ba yana wuta, kar ma ka tsaya ɓata lokaci. Wa amatun aw abdun abaka famata, da baiwa ko bawa ya gudu ko ta gudu daga wurin mai gidanta har ta je ta mutu tana gudajjiyar baiwa ko yana gudajjen bawa, wannan hallakakke ne a duniya, a lahira kuma yana wuta, kar ka tsaya neman shi ba. Wa imra'atun ghaba anha zawjuha, to ga mahallin shahid, da matar da mijinta ya yi tafiya ko ya tafi kasuwa ko ya fita, mijinta dai baya nan, kad kafaha ma'unatar duniya, din nauyin duniya ya ɗauke mata, sabulu ne, omo ne, abinci ne, ɗan aike, sutura, komai duk wahalhalin duniya mijinta ya ɗauke mata. Fatabarrajat ba'dahu, amma sai ta fita ko ta yi leƙe bayan ya fita. Manzo Allah ya sake maimaita fala tas'al anhum, kar ka ɓata lokacinka kana tambaya wai waɗannan iri ne, hallakakku ne. Lahira ka ɓata lokacin suna ina, suna wuta. To mahallin shahid hujja a cikin wannan hadisi shine ƙarshe. Mijinki ya kawo cefa ne,
ya kawo sutura, ya kawo kaza, ga 'yan aike, amma ke ce sha'awar leƙe, ke ce sha'awar ki fita, ke ce sha'awar ki fita ba da izinin shi ba, ke ce sha'awar kaza. Aka ce to ke hallakakkiya ce a duniya, a lahira kuma in ba a ganki ba kan ma a ɓata lokacin binciken ki kina wuta. Kun ga anan maza kuma sai su tsaya su lura, dan maza wani zai ce ha haba mala wannan hadisi ai daidai, walla ƙarya kake sai in ka ainihin ɗauke mata wahalar tuktukuna. Abin da aka ce kenan, dan su mazaje akwai son fir'aunanci, mulkin kama karya, a ce ai ga hadisi ma mala albani ya ja. A'a, tsaya ka ji da kyau cewa aka yi kad kafaha ma'unatar duniya, mijinta ya ɗauke mata duk rigingimin duniya. Kana sayo matarka sabulu, omo, abinci, rigingimin yau da kullum, sai in ka ɗauke mata wannan tukuna. In ba haka ba fa, in ta fita to gargace ya mala albani ya ja hadisi ke yan wuta ce. A kai fa, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ku gane wannan da kyau. Amma duk matar da ya zan mijinta ya yi iya ƙoƙarin shi, wallahi tallahi hatta leƙe ɗin nan haramun ne gare ta. Kuma wannan leƙe nau'i biyu ne fa. Akwai leƙe ki fito ta ƙofar gida, akwai leƙe daga windo, ki rinka yo leƙe kina ta kallon maza, kina ta kallon duniya, ana haya sai ki leƙo ta windo, kina ta magana da jama'a, baba na ɗaka gemu na waje kenan. To bai halatta ba. Allah ya shiryar da mu. Don haka kun ji sharaɗi na biyu. Don haka a nan ne zan yi nasiha ga mata waɗanda ainihin wato suke sanya hijabi mai ado a jikin shi. Za ka ga hijabi wani kuma wai sai a kawo leshi sai a sa a gefen shi, wai saboda ita 'yar gayu ce, ita 'yar boko ce. To tunda dai an ce a sa hijabi wa kuma sai a kawo leshi a dajiya, sai a kawo leshi sai a sa a bakin. Gaskiya saboda Allah wannan ya saba ma addinin musulunci. Ku saurara, saboda leshi kayan ado ne. Ko kuma a jikin hijabin sai kiga an je an yi mishi ainihin ado, an yi mishi designing shi hijabin. Wannan designing da aka yi koda da irin kalar shi ne, a ce shi hijabin fari ne, sai aka je aka yi designing da fari, ko hijabin ja ne aka yi designing da ja. Duk waɗannan da ana ce miki ne shi fa hijabin nan ko jilbabi ko suturar da zaki fita da ita ba fa kayan ado ba ne. Akwai bambanci tsakanin ado da tsafta. Ba fa ana ce miki bane ki je ki jawo wani mai manja da miya da kalkashi da miya kuka a jiki ki fita da shi, ba irin haka ake nufi ba. Ana nufin wanda za ki fita da shi kai ya zan shi kan shi ado ne, kar kuma ya zan an yi ado a jikin shi. To kun ga da wannan ne ashe za ku gane gyale da mata suke sa ba addinin musulunci ba ne. Domin gyale ai shi kan shi ado ne, ko gyale ba ado ba ne? Gyale ado ne. Zanin atamfa, yadin atamfa da ake lulluɓa kun ga ado ne, bai halatta ba. Da wannan ne muke bayyana mummunan kuskure da 'yan ɗariƙar ƙadiriya da 'yan ɗariƙar tijjaniya a makon da ya wuce a jihar Kano suka yi tawayen cewa su ba su yarda da magana hijab da aka ce ba, gyala aka ce da lullubi. Wai suka ce wai hijabi ya saba ma alƙur'ani, wai lullubi ake so na gyale ko makamantan haka. Kowa dai ya san gyale baya rufe jikin mace har inda aka suturce din ma. Za mu zo mu ji hadisin Aisha, da Aisha ta ga wata budurwa da irin wannan gyale ta yafa, ta kama ta tsaga ta watsar, ta kawo mata katon hijabi ta ce sa wannan ya saba ma suratul nur inaki. Abinda sayyidatina Aisha ta ce kenan. Za mu ji wannan ko yanzu ko an jima insha Allah, ko kuma zuwa laccan mu ta gaba. Shi yasa haramun ne irin wannan gyale da zaki sa, ko kuma zanin atamfa ki sa, ko na leshi ko wagambari ko shadda ki fita da shi. A sai kin samu wanda ba ado bane shi kanshi, kuma babu ainihin ado a jikin shi. Kowa dai ya san gyalen nan a nan ƙasa Hausa dai mu teloli ne, gyale baya wuce yadi biyu. Yadi biyu ne ake sawa a ɗan rufe kawai gefen fuska, shi kenan a sake shi, ana ganin kwankwason mace. To wannan ainihin haramun ne a cikin addinin musulunci. To 'yan ɗariƙar tijjaniya ne suka ce su fakan ba su yadda ba gaskiya, saboda Allah wai sai dai mata a basu su ci gaba da sa gyale, saboda gwamna Kwankwaso ya sanar da cewa lallai mata su rinka sanya hijabi tunda shine alkur'ani da sunna suka tabbatar, tunda dai an tabbatar da shari'a. Kun ga wannan shine kullum abin da muke gaya mutane, suna cewa su Albani suna zagin 'yan ɗariƙa, suna zagin 'yan shi'a. Wallahi ba zagin su muke ba, gaskiya muke faɗi. Domin wallahi in muka zage su ranar alkiyama sai Allah ya bi musu bashi ne. Ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce jama'a kun san matsiyaci, kun san talaka,
suka ce wanda bai da ko kwabo ba dinare ba azurfa ba kwandala ba wazo biya. za Allah ya ce ba wannan ne matsiyaci ba wannan ne talaka ba. Matsiyaci shine mutumin da zai zo kiyama ga sallah ga azumi ga zakka ga hajji duk an karba amma ya zagi wani, sai a ɗibo daga cikin ayyukan sallolin nan nashi ko azumin nan nashi sai a biya. Ya ainihin yi wa wane ƙazafi ko ya yi wa wance ƙazafi sai a ɗibo daga cikin sallolin shi ko azumin shi ko zakar shi sai a biya. Shi yasa duk sanda kika buɗe baki zaki zagi wance, ki tuna mai yiwa azumin nan da kika yi tun daga azumi da ya kama har yau 27 mai yiwa daga su za a ɗiba a biya. Zaki so ki yin wa banza? Sallar ki ta asuba ki kaddara yanzu in kika bude baki kika zagi wance, ki kaddara sallar ki ta asuba mai yiwa za a dauka a biya. Sai a waye gari gashi mutum ya je kiyama jibge da kayan alheri masu yawa da lada jibge zai shiga aljanna, amma sai a waye gari duk an biya mutanen da ya zagaye wa kazafi ya ci dukiyarsu ya ci mutuncinsu an biya su. Sai a waye gari bai da komai, ko sallar nafila ko sallar shafa'i da wutiri ko sallar raka'atul fajri ko azhar bai da ita, ko ladan iqama ko ladan karatun tahiyya bai da shi, ya zama tantirin matsiyaci. Sai kuma a ce ai dama ita ranar alkiyama an ce yauman ikana sharruhu mustatira, yini ne wanda sharrin ta tartsatsi yake, sai kayi kamar kakuru Allah ya so ka sai a ce a da shi, akwai sauran matsala. Jaran nan wacce ta wuce ai ta zage ta, ayaran nan wacce ta wuce ta mata sharri, ayaran nan wani ya wuce ta zage shi, ayaran nan sun yi gulmar wance, ai ta ci dukiyar wani, ai ta taba dukan wance, ai kaza kaza kaza. Sai a ce to ai sallolinta sun kare, ayyukan alherinta sun kare, to ya za a yi da ita? To tunda haka ne abin da za a yi, a ɗibo zunuban waccan da aka zaga ko wancan da ta zaga ko waccan da tewa kazafi ko wancan da tewa kazafi, a ɗibo gwargwadon zunuban gwargwadon laifin da te mishi ko te mata, sai a ɗibo sai a jibga mata. Sai a waye gari yanzu ita ba ma wai ta shiga wuta ba kawai, in ta shiga wutan kuma sai an haɗa ta da wasu kwanduna inda kwando ake awon zunubi ko buhunhuna ko kilograms, gwargwadon zunuban sai a kawo a jibga a kanta kuma sai ta ƙara nauyi a cikin wuta. Shi yasa ku daina zagin mutane, ku daina wa mutane ƙazafi, ku daina gulma, hirar duk da bata da amfani wallahi ku daina yi. Ku rayu ba ruwanku da kowa ko da kowa da ruwan shi da ku. Wallahi mutum ko da azzalimi ne ku rabu da shi ba ruwanku, kar ku je kuna hirar shi, yana da haɗari. Ba a taɓa samun azzalimin sarki a musuluncin nan irin Hajjaji ibn Yusuf a Sakafi ba, malami ne amma sai zama mugu ne, azzalimi ne, macuci, kuma gashi sarki. Alaramma ne, ya haddace Qur'ani, ya san hadisi, ya san fiqh, ya san larabci, yanzu da ya kalli dan kwalinki zai iya mishi waka kamar Haruna Uje saboda ilimi, amma wallahi da ya zan azzalumi ne. Wata rana aka je ana gulmar shi a makarantar Muhammad bin Sirina, makarantar su Imam Malik, malamin Imam Malik, aka je za a yi gulmar shi a wurin Muhammad ibn Sirina, shi malamin Imam Malik. Sai malamin na Imam Malik Muhammad ibn Sirina ya ce, kai wallahi ku yi hankali da kanku, idan Hajjaji azzalimi ne ya cuci wasu, ya saba ma Allah, za ku so a ranar alkiyama bayan an biya bashin waɗanda ya cuta, shi kuma a ɗibi dukiya daga ciki, wato a ɗibi alherin ku a biya shi bashi saboda kun zage shi? Kun gane wannan jama'a? Yanzu kamar irin yadda kawai zaki ji mutum ya zauna yana ɗurawa Abacha zagi, ko yana ɗura Babangida zagi, ko Abdulsalam. Idan ya zalunce ka hakika ka bar shi mana shi da Allah. In ka je kana gulmar shi to ranar kiyama misali in ya tabbata ya zalunce ka, an ɗibe zaluncin, kai kuma sai a ce kai ma ka zage shi. Don haka tit for tat, ka ci bashi an biya, kai ma sai a kwashe naka, sai ka waye gari dai kai dai kam asara ta same ta. To amma mutane ba sa iyawa. Manzo Allah ya ce ku daina zama bakin hanya, ku daina zama a dandali, wurin hira, bakin titi. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, to ai mu ba inda za mu hira sai nan. Manzo Allah ya ce to ga sharadi, ku baiwa hanya haƙƙinta. Suka ce me ya haƙƙinta? Ya ce na ɗaya umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Duk inda kuka ga wani yaro zai yi ainihin zalunci sai ku hana, wani zai yi cuta ku hana,
wani yana bukata sai a umarce shi. Sannan kuma ku rinka yada sallama, ku rinka amsa sallama. Kuna zaune ne ya zo ya ce assalamu alaikum, kar ku kawo da kai a ku amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna ainihin hudar ku, sai ainihin wato kuka ga wani yana da bukatar taimako sai ku tashi ku taimake shi. Sannan manzo Allah ya ce ku iya da bakinku kuma ku kame idanku. Kar a ga wani ba kauye ya shigo ya siyar da dankalin shi yana murna ya ci riba, jajibirin sallah ya sayo matar shi atamfa, ya sayo uwar shi takalmi, yana murna yana farin ciki, sai ga tunda na shigo bariki bari ma dan karkata hulata, sai karkata hular shi ya sanya tabaran shi yana tafiya, a zuwa ce da Allah kaga wani sakare can ko ma sa hula bai iya yi ba. In kai haka ka zage shi kai gulmar shi. Shin wai mecece gulma ne?